tuko ta mota na ganshi ma naje kai yaro asibiti wallahi Allah ya taimaka Allah ya taimaka bari mu zo bari mu yanzu ina yaran suke suna makaranta dan su ba dai sun tafi makaranta to shikenan so shine har suka zo gurin nan kuma shine gadai sarkin noma sauran bayani aji daga bakin Alhaji babban abin da ya tara mu a nan gurin shine domin mu zo mu nuna maka irin goyen bayan da muke maka akan abin da muka zo muka tuntube ka da shi mutanen gari gaba daya sun amince akan cewa ka dace saboda irin taimakon da kake mana a garin nan ka tsaya a matsayin takarar dan takarar ciyaman wannan garin insha Allah domin ko kai mana ayyukan da wani ciyaman din namu wabe mana ba wannan haka ka kawo mana motocin noma a garin nan mun daina noma da fatanya ta bangaren muke nan maruma sannan ga taki wadatacce ga shanun noma an kawo mana a garin nan dan haka muka ga cewa ka dace ka tsaya a matsayin ciyaman na wannan gari Alhaji insha Allah fatan za mu samu goyen baya assalamu alaikum Alhaji a matsayina na shugaban mata. Na'am. Gaskiya Alhaji ka taimaka mana ta bangaren harkokin mu na yau da kullum. Shi yasa muke son Alhaji ka tsaya mana a takarar ciyaman. Na'am. To na gode. Na kuma jajjawabin da kowanne ɗayan ku nan yayi game da wannan abu da ya tinkaro mu. To kamar yadda jama'a dai suka sani, siyasa ce. Kuma abu ne takara na ciyaman nuna local government mai albarka. To Allah ya gani di dai jama'a ku ga cancanta ta. Da na yi tunanin sai na yi shawara da Alhaji Garba daga ni sai shi. Ko kuma sai na je na samu mutanen gida na gaya musu da duk wanda ya kamata in gayawa. To amma ganin yanda cikakken goyon bayan da na samu ta bangaren ku a yanzu tun daga farkon fara maganan nan na dan fara fadar ta ma a cikin gida yanzu na tasowar da nayi. Ina ganin na yanke kaina shawarar cewa zan yi wannan takara a wannan local government tamu mai albarka. Alhaji yana magana a dakata jama'a CMC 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 to jama'a ku girman kujeraka CMC CMC sa'a CMC Allah ya ba mu sa'a amin Allah ya kawo mu ba mu ya kawo mu jama'a Allah tabaraka wa ta'ala bisa wannan nasara da Allah ya bamu a wannan lokaci da cin wannan zabe insha Allah na ciyaman na wannan karamar hukuma ta mu ta dakayyawa saboda haka a madadin mutanen karamar hukumar dakayyawa honorable mai shari'a na da shauran jama'a da duk suka taimaka da gumunsu da kudin su da duk halin da suka samu kansu insha Allah da fatan ina miƙa godiya na godiya ta ga jama'a gaba daya Allah kuma ya taimake mu gaba daya amin amin to da farko dai abinda zan fara tattaunawa gaban jama'a shine abin da ya danganci alƙawarruka
da aka yi a wannan jami'a ta mu kafin cin zabe insha Allah Allah ya ba mu nasara insha Allah to babu wani abu da zai zama daban face abin da mutane suka saba yi na ba da gudunmuwa da taimakawa da ba da hadin kai a wannan karan ma su ci gaba su kuma daure su jajirce har sai an ga an ci nasara gaba daya insha Allah TMC muke so al'adun mun ka zaba zan karin aure ne aure haba alhaji haba alhaji duk zaman da muke da kai sai yanzu dan Allah baka wannan matsayin zaka ce zaka yi aure kishiya kake na kishiya kake nufi ta abin da nake shi ne ba wai ko dan wani abu haka ne mala alhaji bayan ka san cewa na bin makaranta ta saboda kai ne alhaji to ni dai gaskiya na riga na yake abin da ba komai alhaji dan kaga ban yi makaranta ba shi yasa zaka yi mun haka kishiya ma zaka yi mun lalle ni ma ni na janyo kaina da a ce na bi shawara kawai na ci gaba da makaranta da ba haka ba zan tarar da shawara mutane sai an jima yanzu Allah ya abinda zai min kenan dan ban yi makaranta ba abinda Allah ya zai min kenan dan ban yi makaranta ba ni na magani na sai da aka ban shawara ka ce ka dawo makaranta ta ban karasa ba ga abinda ya janyo ni Allah ya ba mu sa'a. Ya ba mu insha Allah. Allah ya jani ke muka. Bayan godiya ta musamman Facebook da jama'a. Facebook. Ko suka tara a gurin nan. Sannan kuma bisa alƙawarrika da muka yi insha Allah za mu iya kokarin mu mu ga mun cika iyaka iyawan mu insha Allah insha Allah Allah ya tama ya kai ya kai ko ga makowa lamba daya Allah ya jani ka lamba daya janu lamba daya zan so mika godiya ta ga dukkan jama'a da suka wato ainihin taimaka ga cin wannan nasara ta mu tun daga kan ainihin ɗan uwana abokanai na manoma malaman makaranta ɗan nena likitoci da shauran jama'a insha Allah insha Allah da shauran jama'a na daƙayyawa da suka taimaka mana har mun kai ga cin nasara a wannan zabe namu insha Allah sana'a ƙarshe ina so in bayyana muku cewa yau kusan sati biyu kenan da cin wannan nasara ta mu an gayyace ni zuwa Abuja domin wani muhimmin taro zamu yi da mai girma shugaban kasa saboda haka jama'a sun kuzurin kwana shida insha Allah komai zai tafi daidai cikin ikon Allah bayan dawowa ta insha Allah da na gaya mu jiya sa na amarya na tafiyar nan da na gaya muku zan yi lalle zan yi ta yau kuma yau ne lokacin tafiyar to abin da nake son gaya muku shine sa'a yake cewar gidan duk abin da ya danganci gidan nan da abin da zai je zuwa kai gidan nan da wani abu ma da yake in dai matsala ta danganci gidan nan ke ce mai kula da ita Amarya akwai vocational din nan wacce na bude an so mu tsinje na kike dinki lalle lalle na kike kike musu
sannan kuma duk abin da ya danganci wurin da suka shafi mata a local government nan ki dace kula da su insha Allah saboda haka ki ringa wakilta ta dukkan wannan lamarin kin fahimta to da wani abu ne sai zancen yaran gidan me shafi yaran malamin makarantar islamiyyar siya turo ba kai kudin ko sai ba ko kudin wata to shikenan to ki biya su na dawo sai ki mun jabi ko amara ba eh to sai matan nan da suka zo cewa suna da a basu kudi to su ne ne nake gani kudin yana da yawa ne ba wani yawa ba 200 ne dai to idan kashe ya zo kice je banki ya karbo miki kin gane eh ina ganin ba na bude zan tafi to Allah Allah da Allah ku da abubuwan da aka abun nan ba to masha Allah Adana Allah isa.